عليكم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله. السلام عليكم يا قيطراو. وعليكم السلام يا أستاذ. سبحان الله. wato ainihin ɗan uwa ban so in zage ka ba saboda zato dinibi ne ko da ya da na gaskiya. Su'ali, wannan ainihin jakata ce? Hakunta ka ce. To alhamdulillah ba ni a bata bawan Allah. Bawan Allah ba duka ba zagi, amma in sha Allah zan yi ihu guda uku. Wayyi huhu jama'a ɓarawo, wayyi huhu jama'a ga ɓarawo, wayyi huhu jama'a ɓarawo. Alhamdulillah bawan Allah ko ba a kawo ɗoki ba na yi ihu guda uku. Je ka Allah ya shirye ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsananta rabona akan jakata.